Amma waye shi to? Kai abokina, kamar ba ni ne na sha barasa na Hausa man dutse ba. Ina kokarin an taiwa daga sama zuwa duniyar shegagu. Kawai. Sai wannan baiwa Allah ta cece da ta kawo ni nan. Yanzu gashi sanadiyar ta ina nan ina kodumo ba gaggautawa. Zan ci gaba da kodumo. Bari duba. Sannu ku shigo. Yauwa sannu, an samu wani ci gaba? Kamar dai da kika umarta na je na fara gudanar da wasu ayyukan taimakon al'umma. Kamar dai da kika ce akalla mutum 4 su karu da kai shine yafi dacewa. Da kyau. So dangane da hakan me kai? Na je coci ne na bada sadakar kayan sawa ga yara. Sadakar kayan sawa kuma? To sadaka ne mana tunda kayan an taba sanya su. Da kyau sosai, sai me kuma? Na damge wata a makwabtar mu. Candu. Ba haka ba, ta zame za ta faɗi ne shine da ramko ta katta ji ciwo. Iyanan kada aka tsaya? Iyana ka tsaya mana, ta zame za ta faɗi shine da ramko ta bata faɗi ba. Gaskiya abin ya bada citta, dan har na rubuta ma a cikin littafin sirri na. Domin har wajen babi guda 2 na rubuta a kanki. Candu, bana buƙatar duk wannan. Wannan ra'ayinka ne. Jin haka ya fahimta da ni cewa wani fuska biyu gare shi. Kai, ka san irin zuciyar madam kuwa? Wannan wani ifiritin ne kika samu? Sunan shi Ramraj. Me kawo shi nan? Ya so ne ya sheke kansa saboda soyayya. Madam. Ya dai me ya faru? Tunanin sai rake dawo min. Ina ga zan je kawai zan je. A ki banda kawai barin je kawai gwaran je. Na fasa. Ayya. Gwara man je kawai dai. Bani na je din kawai. Ya za ka ce haka? Ina fa tare da kai. Ba ga nan ba? Madam goshi ya lishi me a ciki? Ba shi je kawai. Candu. Akan me zaka faɗi wannan maganar? Ya hakuri madam. Sha. Ka sani zuwa dare ma anan zai kwana ka kula. Madam zai takura min? Kai ne bana so ka takura masa. Ka fahimtar da shi a ƙiruna da falsafata. Sannan ka koya masa yadda zai kaunaci rayuwa. Shin ka fahimta? Na sani madam. Kana ji Ramraj? Yayin da muke ƙanana a makaranta da fensiri muke rubutu. Dalili, idan muka yi kuskure za mu iya gogewa mu sake. Bayan mun ƙara shekaru kuma sai ake ba mu biro. Dalili in mun yi kuskure ba gogewa. Kai madam, wannan falsafar taki tayi. Dole ne na rubuta shi a cikin wannan littafin sirrin nawa. Dole yanzu zan san bada shi. Candu, baka san cewa ni duk bana san irin wannan ba? Wannan ra'ayinka ne. Ramraj, da daddare lalle ka tuna da maganganun da na faɗa. Dangane da fensiri? Kwarai. Za mu haɗu da safe. To batun sai rafa. Malam Candu zai jira komi ka shiga da shi. To madam. Shikenan sai goben. To shikenan madam, a sauka lafiya. Madalla. Kai malam me ka zo kana fada daga shigowar ka za ka zo ka fada da madam? Wani kake kira mai fuska biye?